to al'ummar jihar Kano maza da mata da magoya baya wanda suke a jihar Kano da Najeriya da sauran kasashe na duniya baki ɗaya muna gode muku kwarai da gaske. Kamar yadda ka yi tambaya, wannan yanke hukunci da aka yi na kotun ɗaukaka kara wacce take Kaduna a yau ya zo mana gaskiya da wato al'ajabi da mamaki. Domin na ɗaya dai sai a yau da sassafen nan aka kirawo lauyoyinmu ake gaya musu cewa yau din nan karfe 3 da a yanke hukunci. Na biyu da aka je aka yanke hukuncin nan duka ba a yi minti 30 ba alƙalan nan suka ce sun kori wannan ƙara, kuma ba su faɗi dalilin da ya sa suka kori wannan ƙara ba. Amma bisa jawabin da suka gabatar suna magana cewa nan gaba za su faɗi dalili. To mu dai ala kulli halin muna faɗa cewa muna mika al'amuranmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mun yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma a wancan wato yanke hukunci da aka yi na tribunal ta nan na sanar da al'ummar jihar Kano cewa duk wannan ɗaukaka ƙara da muka yi da wani abubuwa da muke yi ba muna yi ne don son zuciyarmu ba, muna yi ne don wato al'ummar jihar Kano, don tausayin wato mutane da muke yi, musamman waɗanda suka fito kwai da kwarkwata suka ba mu goyon baya. So da haka mu mun karɓi wannan abin da aka yi, amma muna nan muna jiran lauyoyinmu su zo su yi mana bayani. Yayin da lauyoyi suka yi mana bayani me ya faru, yaya aka yi wannan, to kuma za su ba mu shawarwari na irin matakin da za a ɗauka. Wannan shine abin da zan iya faɗa, amma a takaicen na kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu, su tafi su ci gaba da al'amuransu kamar yadda ake a lakulla halin. Insha Allahu gaskiya za ta ci gaba da yin halinta, kuma ƙarya za ta fito fili. Za mu ga wane ne suwane ne masu gaskiya kuma suwane ne azzalumai. Mun yadda da cewa dukkan addu'o'i da aka yi ta yi babu dare babu rana, in Allah ya yarda suna nan, kuma muna da yaƙini Allah ya karɓa, illa lokacin da Allah zai hukunci ne bai ba. Yayin da ya zo insha Allah al'umma za su sha mamaki. Alhamdulillah, kana magana akan kotun koli wato Supreme Court. Ai na yi bayani, har yanzu lauyoyinmu ba su zo sun mana bayani me ya faru ba, kuma ba mu da masu ba mu shawara akan wannan abu sai lauyoyinmu. Sau da haka muna jiran lauyoyinmu su zo su ba mu shawarwari, su gaya mana me ya faru, kuma su ba mu shawara me ya kamata ne. Amma kamar yadda ka faɗa, so muke yi mu kare mutunci na al'ummar jihar Kano. Sau da haka duk wato mataki da za mu ɗauka a nan gaba wanda ya ta'allaka ne daga waɗannan lauyoyi namu, insha Allahu matakai ne waɗanda suke za su yi wa al'ummar jihar Kano amfani insha Allah. Na gode.